wanda suke nufinsu da shari da wanda suke nufinsu da wani mugun ubangiji Allah ya raba ta da su duk wanda yake tare da ita ba da zuciya ne ba ubangiji Allah ya farraka tsakanin su Allah ya haɗa ta da masoyanta na alkhairi na sa ci gaba a rayuwarta Allah ya kaɗe dukkan mutum karanta alam na shara Yeah.